idan ka rabu da Hanifa na yi alƙawarin zan baka gida, idan ka rabu da Hanifa na yi alƙawarin zan baka mota, idan ka rabu da Hanifa na yi alƙawarin zan baka duk abin da kake so. Amma Alhaji me ya kawo waɗannan abubuwan duka? Da Hanifa da ranka wanne ka fi so? Ita gaskiya da al'aban mun Hanifa ta. Ku gaya min mana wace yarinya ce wannan? Magana ce akan Sardauna. Saddaunan banza, saddaunan wofi, ya isa ya shiga gona ta kafa shi in kafa rayuwarsa, in kafa nemansa, in kafa tunaninsa, in tsara wa kaina irana ta mun abin da nake bukata. To ka kyale ni in dai ni ne ka kyale da su je ka. Mesa Afin Productions presents rashin sani. Babu wanda zan kuma yi wa gadi a rayuwata insha Allah. A da ba na goyon bayan maganarka, amma a yanzu ina goyon bayan maganarka. Friendship is a union which in some cases goes beyond blood boundary. Produced by the genius producer Abubakar Mesa. Oho na gida Tiza ba shine ba shi da lafiya. Ubana? Shine ba shi da lafiya. Kuma wallahi na sake ki saki uku. Ka sake ni? Ai wannan mugun rashin hankali ne. Ke dai kin sani duk mutumin da mijinta yi mata shiga uku ba za su ƙara zama ba in ba an yi wani auren ba. They live together, they share each and every moment together, but love makes them apart. How and why? Find out in Rashin Sani. Sun director Abubakar Haruna Mesa. Zan ba da shawara ka samu a ɗan kulkulla ko yaya ne ko da aure ne ta yi kisan wuta sai ta koma gidanka. Na ji daɗin wannan kaci basan da muka yi da kai. Tuntuni dama ina ta mama ba kai ba Husna ka fitar ka sabkanta. Idan ba haka ba ko na rantse ma da wanda yake busan nan bashi sai na basar da kai. Ka ji abin da na gaya ma da kyau. Mama mu da wallahi ba kai mana halacci ba. Butuli kawai. Daman tiya wanda ba a san asalinsa ba zai yi abin kirki. And directed by Awal Usman Gado. Wannan shiri zai dinga zuwar muku duk ranar Lahadi. Da masu jin yaren Hausa za ku same shi a tashar Mesa a TV. Da yaren Faransanci za ku same shi a Difa 24 TV. Da masu jin yaren Larabci kuwa za ku same shi a Jamaina 24 TV. Rashin Sani na nan tafe.